Triple R Media Team. Menene Triple R Media Team? Triple R Media Team ƙungiya ce mai wayar da kan al'umma Musamman mu talakawa don mu san kanmu da ma hakkinmu. Triple R Media Team ƙungiya ce mai ƙudurin kare hakkin al'umma musamman masu ƙaramin ƙarfi. Triple R ƙungiya ce mai ƙoƙarin wayar da kan talaka don ya san a ina ya kamata ya nemi hakkinsa. Triple R ƙungiya ce ta zaratan matasa masu amfani da basirar da Allah ya ba su wajen wayar da kan al'umma. Wanda Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu ya hassasa ta domin a kullum bayan iya rintsawa ko da yaushe burinsa ya tallafa wa al'ummar da ya kamata. Tare da jajirtattun mataimakansa na musamman kamar Aminin Layi Damo Sarkin Haƙuri, Mikiya mai hangen nesa, kurum ta raba ka da kowa, a faɗa a cika sai ɗan ƙwarai, amanar mai gidana na kaina. Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu rarara, yaƙi sai da kwamanda, wato Aminu Afandaj. Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu amanar matashin gwamna Dukko Raɗa na Baba Ganduje da Malam Nuhu Riba na Mamman Faskare. Allah ya ja zamanin. Amin. Wannan saƙo ne